Sai me yi don Allah. Ni a dan dinga daga kafa gaban ba kowa. Wai matsala. Don Allah ai sauri, ai sauri. Ai sauri, ai sauri. Wallahi kai wanda ya kwato mana hakin mu ne don Allah. Wallahi ya sa ya gida. Ai hakuri don Allah, ai wani uzuri. Yawa. Ba ɗayawa, ba ɗayawa. Ku dawo, da Allah kana bari a ɗaya. Ba ɗayawa.